kanwar sama ta ce ina kwana na amsa na juyo da kaina na ga abun mamaki. Hafsa sai abun kamar mafarki ya zinyi ne in farka. ASM wasu ya ce a gaishe ka, share kwanzar idanunka. Hafsa gizo take maka, rage yawan tunaninka, kar so ya sa ka zauce. Wannan bakawan wata ce, ka ganta ka ce Hafsa ce, sunanta shi ne Umi, na sake kallon Umi, na ga ashe ku daina ganin laifina dalilin soyayya na. Kuda kun ce na zautu ni wannan bai damuna, da za ku banci nufina kuma uzuri kan kauna. Jiya cikin mafarki na ga Hafsa, karanta suna kyalkyali idanunta da tozali. Ina sanya mawali muna taku a hankali, muna zagaye dandali ko ta ina mun kwashi yan kallo. Maza gwalo na zama wata Hafsa zara ta kullo. Ashe mafarki ne ba gaske ba, ashe ina asibiti jinyar gaba, ga zuciya na ta yawan fargaba. Ana cikin haka ne sai likitan ya shigo, ya ce ya jikin ka rago da sauki na dan waigo. Yusuf sammako ka bugo aka kira shi sai ya fice da sauri. Yusuf ya matso wurina ya ce Adam karka manta alkawarin da ka dauka, yau za ka banda ka labarin ka. Na ce kwarai haka ne, na fara ba su labari tun daga farkon fari har karshe ba in kare. Da na gama ko wannan sai shi labarin ka daban tausayi. Kanwar Umi ta fada, Yusuf kan sai girgida. Yau ga labarin na fada, kun ji abin da ya sa na zo birni. Yusuf ya ce za mu ce na ga yamma ta yi, idan kana da bukata fada wa likita zai. Na ce da shi ba komai ai hakan ma yayi. Washe gari ma dai zo yana ta yin kai kawo, da zai tafi ya faɗan gobe ba zan samu zuwa ba. Ma'aikatan da suke kula da kamfanonuwa na baba kafin Allah ya yi mai rasuwa sun ce gobe suna so za mu gana wa Umi ce za ta kawo ma abinci. Na je gulle likitan kamin ya ganawa, na ce kamar yaushe za ka fara takawa. Ya ce da ni sati 4 masu zuwa insha Allah, ko ba tare da sanda ba. Mai alkawar ranar da za a sallame ka akwai kudi miliyan 5 da zan ba ka kyauta ka je. Na san ya isa auren ka, sai na je na rikice sabida daɗi. Na kankame hannunsa don zumudi, na ce da shi Allah ya kara buɗe. Ban san ta ya zan nuna godiya ba, sai dai na ce Allahu ya ji kan baba. Ya ce amin, na gode sai da safe. Kamar na jawo sati 4 don murna, na je gida a sanya mana rana. Ina zaton fargaba na ya yanki, ashe akwai rudani wanda zai yi sai. Ashe da sauran na ka ba, mai sauraro za ka ji a nan gaba.